أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Alhamdulillah, wannan karatu ne da ake gabatar da shi a fejin ɗan albarka GGY, kuma wannan karatu an ƙirƙire shi ne domin taimaka 'yan uwa mabukata, musamman mu ɗalibai da muke ƙoƙarin neman sanin karatun alƙur'ani da sanin baƙinsa. Kuma abinda muke fata 'yan uwa duk wanda ya ci karo da wannan karatu, kai mana following ɗinsa, kai mana liking, kai mana share don albarkar annabi Muhammadu, albarkacin kuma alƙur'ani. Fatan da muke gabaki ɗayan mu da ku, Allah ba mu dacewa, Allah ya faranta mana, Allah shiga lamarinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.